Jama'a, wannan wata waka ce ta cutar AIDS. Don kun san an ce idan kunne ta ji to jiki ta tsira. Dan Allah maza da mata, dan Allah kowa ya yi aure. Dan Allah maza da mata, dan Allah kowa ya yi aure. Gobe idan za a yi mana aure, inna idan za a yi mana aure, aje a dan gwada mana jini. Cutar AIDS ba wasa ne ba. Baba idan za a yi mana aure, a bar ni in zaɓi wanda nake so. Aure tilas ba aure ne ba, shi ke sa wasu yawon banza. Dan Allah maza da mata, dan Allah kowa ya yi aure. Dan Allah maza da mata, dan Allah kowa ya yi aure. Dan Allah mata ku yi aure, dan Allah mata ku kiyaye. In ba haka ba cuta ta leko. Cutar AIDS ko gobe da nisa, akan yaɗa ta da karuwanci ne. Mutum ɗaya sai ya bai wa dubu ne, mutum ɗaya sai ya bai wa dubu ne. Dan Allah maza da mata, dan Allah kowa ya yi aure. Dan Allah maza da mata, dan Allah kowa ya yi aure. Kai mai gida ka bar matanka, a can gida ka nemi ta banza. Kai zina ka ɗauko cuta, cutar AIDS ba ta da magani. To yanzu ka bai wa matanka, dan cikinta shi ma ya kamu. An wayi gari matanka ta haifu, dan ya mutu matarka ta mutu. To jama'a sai fa mu kiyaye, idan muna son Allah ya tsare mu. Dan Allah maza da mata, dan Allah kowa ya yi aure. Dan Allah maza da mata, dan Allah kowa ya yi aure. To matasa maza da mata, kun san fa mu ne manyan gobe. Mu ne mitari dan wannan cuta, mu tafasa kayan haskin mu. Reza ne koko haska ne, har kilipa to kun ji manzame. In kunne ta ji jiki ta tsira. Dan Allah maza da mata, dan Allah kowa ya yi aure. Dan Allah maza da mata, dan Allah kowa ya yi aure. Dan Allah maza da mata, dan Allah kowa ya yi aure. Dan Allah maza da mata, dan Allah kowa ya yi aure. AIDS, acquired immune deficiency syndrome. AIDS. Let us learn to focus on God. AIDS is real. AIDS is killing people. Dan Allah maza da mata, dan Allah kowa ya yi aure. Dan Allah maza da mata, dan Allah kowa ya yi aure.